pepi alquran bebe ko kin je da nake jin ki a raina ko kai me rai kana wani kallon tara so na kwata ni fa ina da wanda nake so manna ne kana da wanda kake so ba sai da ke bari na tuwo kuɗi gidan ku zaki ce kana da wanda kake so ina ba ka yi amma yarinya na zaki mugun ganganci alquran rabuwa da ni mugun kasar da zaki ganganci ne ai ko ce ko bai sauki kai kun san ƴan matan garin nan ne kake so na kuwa na ce musu ba na son su ni ma da na hagu na ce bari in taimaka in zo in ce ina son ki yanzu za ki zo ta wannan hurin ki kunne alquran ya ba ki ga saurayi iri na dan saurayi ki ce ma ki so na kamali bai magana fa nake miki ai ai wani dan hege ya ko dadde ta gani Yakson zamani on this one. Yabana. Kina zuwa kullum cikin mafarki na, ki zo ki jani ni muje lumbin soyayya na ki ne, ki zo muje kullum kin ga kece kadai ne dai cikin jini na kin yi fice, ki sa na zarce na wani kuma ina da furta. Sanki ya dame ni, karkiyar da ki bari ni. ya haka wani ake tambaya na haka waye wannan muna soyayya da ke zaki tawo gurin wannan ya biri da wando wannan me yake ma wannan gajan ya zo ya tsaye wannan budurwa ta kamar ya me yake faruwa wannan budurwa ka ne a ta ba gazan bane ba gajan bane ba za ka gano zuwa soyayya nan gurin dama wannan kuɗaɗen ke gaya mun ni ne saurayin naki wannan kuɗaɗen ki ce kina son shi ki ce masa ne bi wallahi ko liƙe shi ki ce kana so na ba ki ga ko shi ke ba ki ga ba kai dan genya ko ki ga kai dan genya ba dan Allah ku bar shi ni haka ne ba ki kawai matsiyaci arnan banna